Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Shrimp Tech YouTube channel. Yau ma kamar kullum mun zo muku da yanda ake yin airdrop, yanda ake farming airdrop mai suna Starknet, wato ɗaya daga cikin airdrop ɗin da ake expecting ɗin su ƙaddamar ko su raba airdrop ɗinsu a ƙarshen shekarar nan ko kuma one quarter na shekara 2024 idan Allah ya sa mana cikin masu rai. Wannan airdrop ɗin ba kowa ya damu da ya yi shi ba. Mutane da yawa sun raja'a akan ainihin wato ZK sun ƙera da su layer zero da sauransu. So irin wannan dama idan ka ga duk airdrop ɗin da kake ganin ba a cika damuwa da a yi shi ba, za ka ga galibi sun fi yin abin bajinta akan waɗanda aka marubdugu aka tare a kansu. So kawai mutum idan ya shiga Play Store ɗinsa ya je wurin searching ya rubuta kamar yadda na rubuta haka, gashi nan Bravos A guda biyu sai VOS ga ta nan ta bayyana, Bravos Wallet, kun gani na riga ni na yi downloading. So kai tsaye mutum sai ya yi open ɗinta. Idan ya buɗe ta za ku ga kamar haka. In ya ga dama ya creating wallet, in ya ga dama ya importing metamask press ɗinsa ko ainihin wato trust wallet. Ni dai importing zan yi. Yauwa zan yi importing, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bari in dakatar da bidiyon saboda security. So kamar yadda kuke gani na yi importing ɗin ainihin wato press ɗina na metamask. So kuma ya kawo ni har wa yau wani stage da yake buƙatar a sanya password. Shi ma sai mutum ya creating password ɗin da yake so. Shi ma zan sanya shi saboda security, ina rubuta sai a ci gaba da bidiyon. So kamar yadda kuke gani gashi nan na ainihin wato sanya password ɗin. To kawai sai na danna wannan next ɗin nan na ƙasa. So idan na danna shi gashi nan kuna gani yana recovering, ya ce do not exit the screen or pull the notification bar. Ma'ana kada ka danna duk wani abu da zai iya ja maka ka dawo baya. To sai mu jira, gashi nan yana loading, yana recovering har zuwa lokacin da ainihin wallet ɗin za ta buɗe. Insha Allah wannan hanya guda biyu ne ake yin wannan transaction ɗin. Akwai hanya ta da ake yin transaction ɗin a extension a cikin ainihin wato Mrs browser. So na ga wannan hanyar za ta yi tsayi ne, shi yasa na ce bari mu bi wannan shortcut ɗin wanda zai fi sauƙi kuma bidiyon zai taƙaita ba zai yi tsawo ba, ta yanda masu kallon mu da masu bibiyar mu za su yi airdrop ɗin cikin sauƙi ba tare da sun gajiya ba ko kuma a ce sun ƙosa. Yawwa alhamdulillah kamar yadda kuke gani wallet ɗin ta riga ta shiga. Yana daɗewa yana loading wani lokaci kafin ya wuce, ya danganta da yanayin network. To kai tsaye za ku ga ya baku wani option ɗin deposit ko skip misali. To duk wanda ma dai kai ɗin, so ina danna skip. So abinda za a lura da shi a wannan bidiyon matakin farko ɗin nan, za ku ga wallet address ɗin baku daga can sama, sai mutum ya kwafe ta. Kun gani ya danna copy. In kun lura da nan za ku ga an sa SN mainnet, ma'ana Starknet mainnet. To in kun taɓa za ku ga wurin akwai Starknet Goli, akwai Goli 2. Shi wannan kaga aitin na testnet ne. Kai tsaye mu mainnet ɗin muke yi. To kawai mutum in ma bai ga wallet ɗin a mainnet ba sai mai da ita. Balantana ina da kyakkyawan zaton insha Allah duk wanda ya buɗe zai ganta a mainnet. To kai tsaye to sai mutum, mun riga mun kwafi address ɗin da na ce, to sai mutum kawai yayi baya. Idan yayi baya sai ainihin wato shiga metamask ɗinsa. Idan ya shiga metamask ɗinsa, na shiga metamask za ku ga ta yi duhu sakamakon na shiga inda yake nuna press ɗina. Kowa ya san metamask mutum ya shiga irin wannan wurin ba ta nunawa. So lokacin ina aiki ne da ita. To za mu ga abin da ke cikin metamask ɗina na Ethereum na Arbitrum. So kun gani gashi nan ina da $429 ko gashi na 428.88. sai in danna dapps kawai kai tsaye mu shiga mu rubuta layerswap.io, gashi nan mun rubuta. So idan ya buɗe maka, so gashi ma nan yana loading. Sakamakon na ɗan samu matsala wurin recording ɗin ne sai ya zama na cewa za ku ga ana samun wannan duhun. So amma gashi yanzu yawa ya buɗe wurin searching.
na rubuta layer swap. To nan wurin da gashi nan za ku ga wani wuri gashi nan ana muku talla gashi nan from ya koma kuken gashi nan yawwa wannan ɗina pointer ɗina tana nuna to kawai sai ka taɓa wurin yawwa kun ga gashi OKs haka za wurin zai taɓa ku wani abu ga Coinbase ga OKs ya dawo da su ga KuCoin misali to da ka buɗe layer swap ɗin nan to za ka gan shi kamar haka to ga Starknet kawai sai ka taɓa ma so in ka taɓa shi na yi disconnecting ne zan ƙara connecting saboda waɗanda zai zama farkon wannan ne so yawwa to wurin da nake sa gashi nan from kun ga na sa pointer na ina ta ƙara jaddadawa to wurin za ka taɓa in ka taɓa za ku ga gashi nan yayi loading to ya kawo ni nan gashi nan layer swap ɗin ta shiga to ga wani abu can mai kaman wallet sama sai ku taɓa shi sai ku yi connecting wallet an gani so gashi nan za mu yi connecting wallet na taɓa metamax to daga nan sama za ku ga an sa source to sai ka rubuta source ɗinka dama arbitrum 1 ne ethereum idan ya buɗe sai ka zaɓi arbitrum 1 so gashi nan daga ƙasa kuma destination sai mutum ya buɗe ya zaɓi Starknet gashi nan mun zaɓa Starknet to daga nan kuma wurin amount sai mutum ya rubuta amount ɗin da yake so ya bridging yawa misali ni gashi nan na shiga metamax domin na ga adadin wannan ɗina to duk sanda na shiga metamax za ku ga ta wurin ya ɗan yi blank sakamakon wurin screen recording na shiga wurin da yake password sai zama wurin ya ɗauke so yake nuna min wannan blank ɗin ba komai bane a wurin face asset ɗina abinda nake da shi na ethereum so gashi nan naje na riga na gano ku so na danna zan dan yi ba kun ga na pasting address dina so yanzu bayan ka zaɓa can daga ƙasa za ka ga wanda aka ce ka pasting address an gane yawwa nan wurin to Starknet address ɗin in ka taɓa shi za ka yi pasting ɗin address ɗin da ka kwafo ainihin na wannan bravos ɗin za su baka address to sai ka kwafo address ɗin na bravos nan to address ɗin shi za ka yi pasting sai ka zaɓa sai ka danna send now gashi nan na taɓa to kun gani kai tsaye gashi nan ga abin da za a bayani 427.87 sun ce za su bani 424.96 kun ga kenan idan za a yi bridging ɗin gaba ɗaya abin da za su cire bai wuce ina ga $3 ba ko 2 wani abu so gashi nan mun wuce wancan wurin da muka riga muka yi pasting address din wannan so yanzu za mu danna send transfer now gashi nan mun danna sai mu confirming a metamax kun gani za mu danna confirm to yanzu muka danna confirm din nan za mu jira shi abin yana dan daukar lokaci kafin yayi wani lokaci za ku ga an ce muku minti 10 duk da cewa da daddare nake yi akwai network din na taɓa yi wata rana sai da ya wata ɗaya ma bai sauka ba so dai kar a damu kun ga sa transaction complete to sai ka jira duka sai wannan column din sun cika yau kun ga gashi guda biyu yayi sura guda ɗaya yauwa kada a manta dai can din inda ya dan yi blank din nan bayan ka sa adadin ethereum da zaka yi swapping daga ƙasa za ku ga an sa ka sa address din zaka tura sai ka je ka kwafo wallet address ɗinka na bravos wallet da kai downloading shi zaka yi pasting a wurin sai ka danna now to ta iya mutane sun ga dai sanda aka yi pasting amma magana bata fito ba sakamakon bidiyon da na yi wurin ya zo ba magana ko kuma ya zo cakuɗe da wasu sauti wanda hakan ba zai ba da dama a yi bayani ba kowa ya ji abin da ake ci already na yi bayanin to amma bayanin ya haɗu da waƙa ne ko in ce sound da su metamax suka ɗaura min wanda suna min gargaɗi akan idan na bada press ɗina ko na manta da su ba za a iya dawo da su ba so shi yasa duk wannan bayanin ne ake to za ku ga wurin yana yin blank so shi yasa wurin ya ƙi ya nuna to gashi nan transaction ɗin mu yayi complete yanzu masha Allah transaction ɗin mu gashi nan yayi ainihin wato complete so alhamdulillah bridging ɗin mu successfully ya riga da yayi yawa bridging successfully ya riga da ya mene ya riga yayi so insha Allah mataki na gaba sai mu koma ainihin wato bravos wallet ɗinmu yawa don ci gaba da transaction so kamar yadda kuke gani gashi nan da muke gani za mu shiga da na shiga na kwafi ba komai a ciki amma ethereum ɗina na Starknet da aka ce za a bani kun ga gashi nan ya hallara yawa
ga Ethereum ina na Starknet dala 424. To yanzu kai tsaye ina so in fara transaction ne, to sai in shiga ga dApps. Kun ga dApps ai ko? I understand why kai claiming ga dApps. To a dApps din nan akwai protocol kamar haka ga sunan. Yawa yanzu zan yi amfani da wannan protocol din mai swap. Kai ka taba shi. Akwai protocol da dama, an ka ga dama kai amfani da wanda kake so. So gashi nan I understand, kai accepting. Already wallet ɗinka ta riga ta yi connecting. So kai tsaye bari in duba settings din nan. Yawa so mutum zai iya taba settings inda kuka gana taba din nan a rage slippage. Kawai na bashi 0.5, kun ga da za ku ganshi a 2, na bashi 0.5. so dan na X din nan, to kai tsaye daga Ethereum sai in taba select token. In na taba select token, galibi ni USDC nake ma aiki da shi, to kun gani. So USDC, so sai na duba na rubuta adadin abin da nake so ne, amma ban da yin maximum saboda gas fee. So yanzu misali bari na ga 0.2 bari in sa 59, ko kuma bari mu ga 0.26 abinda za a ba mu. So shi kamar wannan baya nunawa. So yawwa gashi nan sun ce za su ba mu gashi nan yayi reflecting network ne 0.26, sun ce za a ba mu 423. kada a manta abinda nake da shi total 4.2 ne, saboda matsalan gas fee kai in samu matsala bari in sa 0.59 yawa, ko kuma 0.58 yawa. kun ga za a bani 420 kai tsaye. Kawai sai na yi ainihin wato yawa kai tsaye sai in danna wannan. Gashi suna gaya min ne transaction ina za a iya dawo da shi in aka samu large unfavorable price movement before. So wani ba matsala bane, sai in danna confirm kamar da ake gani yana loading. Kun gani a cikin daren nan abinda suka ce fa estimated gas fee $1.2 1.22. ko in danna sign din ya muka iya, inda da kuɗi ake neman kuɗi. Yawa set up your account, we are going to set up your account. Tun ya taba account deployment request. Yawa so kun ga gashi nan yana swapping din daga nan, in ku lura yana juyawa. So mu jira swap transaction accepted daga nan sama, kun gani. Sai in danna swap, kun gani. Bayan na danna swap din gashi zan yi confirming yana loading. A haka ma wai dan cikin dare ne akwai dan karancin masu transaction a irin wannan yanayi. Jira mu gani. Afwan ɗazu transaction ɗin da ya sa completed ɗin nan ɗazu ya riga ya yi. So ni ne ban lura ba sai na ƙara danna swap. Za ku ga an ce exceed balance, yasa ɗazu yake da loading. In kun lura ai gashi an kwashe Ethereum ɗin an sa min dala ɗina a nan. To misali da za mu yi back mu fita daga swap ɗin, mu dawo wallet. Za ku gani gashi nan, kun ga Ethereum ɗin ya fita ya dawo kan mene, kan dollar, ga ta nan ta sauka. Yawwa transaction na farko yayi. To yanzu zan shiga thank you swap ma in duba domin tabbatarwa. So kun gani da na shiga thank you swap, kun gani abinda thank you swap ta ce. Yawwa kun ga transaction ɗina har interaction amount ɗina ya nuna an yi transaction na dala 439. Gashi nan kun ga ma har an bani protocol ɗin da na using, na yi amfani da my swap. So haka abin yake. Na liya swap bai nuna ba, zai nuna shi ma, amma sai transaction ɗin ya gama counting, shi yasa bai nuna ba. To yanzu sai mu je mu yi ƙara transaction da wani protocol ɗin mu gani. So gashi nan za mu gwada swap. Yawa wanda yake expert ne duk zai iya amfani da sauran protocol ɗin. In muka ƙara taɓa dApps, dama yanzu mun yi amfani da my swap ko, to sai mu tsallaka mai amfani da
akwai wata exchange da na gani ga ta nan JD swap ga ta nan, sai mutum ya taɓa ta. Wani waye I understand, na yi accepting, na karɓi. So sai mutum ya zaɓi connect. So ka gani gashi an baka, sai mutum ya zaɓi dai bravos, kada ya manta ita ce wallet ɗinsa. Ya approve connect successfully. So kada a manta kowane lokaci ni nakan canza slippage ɗin, sai za ka ga ana sashi 0.2, ana sashi 2.0, to ni na sashi 2.5 ne. Gashi nan na riga na zaɓa. Minute ɗin kuma in so samu ne mutum ya sa shi ma kawai 5 minutes ko 10 minutes. So idan mutum ya haka shi kenan, kawai sai ka taɓa ko ina za ka ga ka riga ka saita ya fita, ko ka taɓa ƙasa. Yawwa, to yanzu kai tsaye sai na taɓa nan, kun ga nan from Ethereum to mene, sai in taɓa nan. So dama ina da USDC, to ga ta nan sai in taɓa ta. To sai na maida, in na taɓa wannan abin USDC ɗin za ta koma sama. Ma'ana dai tunda yanzu USDC zan yi, ita za ta koma sama, Ethereum ya koma ƙasa. So nan tunda USDC ce maximum zan yi transaction ɗina, kun gani maximum zan danna. Gashi nan na danna maximum ɗin. So kawai in danna swap, kun gani confirm swap, shi ma zai tafi zai loading. To gashi nan kun ga su gas fee ɗinsu ma bai da yawa 0.621, sai in danna sign in. So kun gani zan iya danna close ma transaction. Kun ga gashi nan yana pending, one transaction pending. So kun gani yana pending. So ga recent transaction bari mu gani. So shi har yanzu wannan transaction ɗin yana pending. So wurin mintin nan ma ya kamata in rage, dama 1 minute na saka, sai na je na saka 10 minutes. So yanzu zai ɗan ɗauka lokaci, idan ka taɓa nan za ka ga ya baka wallet address ɗinka. Idan mutum ya taɓa, to za a iya ce maka gashi nan ka duba shi a explorer su. In ka taɓa za ka gani ma matsayin transaction ɗin. Kun ga transaction ɗin na status live, kun ga gashi nan yana tafiya, bai riga ya gama ba. So in ya gama za mu yi wani transaction ɗin, sai mu dawo ciki. Shi wannan transaction ɗin sai mun yi haƙuri da shi, domin in muka taɓa wannan ɗinsu za mu gani baya sauri gaskiya. Kun lura har counting yake yi. So lokacin da zai yi completing, kun gan shi a nan. So idan ya completing za mu yi sauran protocol ɗin insha Allahu. Yawwa, transaction ɗin ya yi completed. Inda na gane ya yi shine da na shiga 10k swap. So kamar yadda kuke gani ne, idan mutum ya ga yana loading, kawai ya fita daga wannan JD swap ɗin, sai ya dawo ainihin wallet ɗinsa kamar haka, to zai ga Ethereum ɗin ya bayyana. So misali a ɗan yi haƙuri, bidiyon saboda mahimmancin abin, ga bidiyon ya yi tsawo, to amma dai na so in taƙaita amma ba zai taƙaitu ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan JD swap ɗin, kun ga minti 7 har ta bayyana a 10k swap ɗin, ma'ana transaction ɗin ya yi. To sai mu koma wani swap ɗin, mu koma wani protocol ɗin. Misali cikin protocol ɗin da za mu yi amfani da su har da 10k, akwai 10k swap. Wannan dai 10k wallet da muke da ita, to suna da swap su ma. Gashi nan mai connect, gashi nan bravos approve. Yawwa, so ka gani shi ma bari mu rage auto, duk da ba mu san me auto ɗin ba, amma bari mu sa 0.1 ɗin, mu sa confirm. To nan an sa Ethereum, so dama Ethereum ne, sai in sa USDC. To bara balance ɗin ya bayyana, gashi nan balance loading, sai mu gani. Bari mu ga balance ɗin yana loading. So balance ɗin bai riga ya bayyana ba.
gashi nan ya bayyana 0.5 to 0.2 0.257 shine abin da ya bayyana. Da kun ga an ce to bari mu rage saboda gas fee 0. Yawwa kuma in sa 4 saboda dai tsaro a samu wata matsala. To kai tsaye sai in danna swap, gashi nan na danna swap, kun gani estimated gas fee 0.89, danna sign. So gashi nan invoked successfully, danna close. Yawwa shi ma gashi nan alamar transaction din yayi. So abinda za mu yi kawai shine kun ga shi ma daga nan sama gashi nan ya sa pending, daga nan ko kun ga ya sa approve waye gashi nan. Yawwa kun ga ma ya sa approve daga can sama, kun ga ya sa yayi. So yanzu shi ma a bara mu irin yadda muka yi wancan. So kawai mu fita mu yi back sai mu taɓa wallet ɗin sai mu gani. Yawwa kun ga gashi nan USDC ta sauka, ma'ana transaction yayi. To shi ma bari mu duba shi a tanke swap ɗin, za mu gani. Dama wannan biyu ne gare mu, bari mu yi swapping, bari mu yi refreshing site ɗin. Ok bai zo tanke swap ba saboda yanzu aka transaction, amma dai nan da 'yan mintuna kaɗan zai zo transaction ɗin yayi. To sai mu ga protocol, sura wani protocol ya kamata mu ƙara jarabawa. So gashi nan mun dawo. To shawarar da zan bada kawai sauran protocol ɗin ma mutum ya iya ƙoƙarin shi in zai yi aiki da su, ya ƙoƙari ya koda mintin NFT ne. So a iya nan za mu dakata da amfani da ainihin wato za mu dakata da amfani da protocol, ko kuma mu gani in akwai wani protocol ɗin bari mu ƙara guda ɗaya. Ga wani swap nan, idan muka ƙara wannan next video da muka ƙarasa wannan abin da za mu yi shine ok wannan kun ga yadda kuma cikin wannan yake. Shi ma mu danna connect, gashi nan connect wallet bravos za mu yi connecting dai kar a manta. Shi ma mai approving. So ga slippage in sun ce 2%, shi ma kar a manta a dinga rage slippage. Kai ka taɓa ga settings nan, slippage ɗin a sa shi a 0.5. Yawwa sai transaction a sa shi a 10 minutes, shine na ga mafi ƙaranci. Sai mutum ma ko ina ya taɓa gashi nan zai fito. So abin da yake nan sama dai ne a sama ko mene, to mutum ya taɓa sama ya zaɓa. So ina ga kaman Ethereum ne da wannan gare ni ko Ethereum da dala. So danna isa shi ma USDC. To gashi nan site ɗin da yana loading, bari mu ga balance ɗin da zai nuna about wannan ɗin. So yana loading, balance ɗin mu dai bai bayyana ba. Ok USDC gare mu. So yanzu tunda transaction ɗin USDC ne, bari mai da USDC ya koma sama. Kun ga tambarin nan sai mu sa maximum gata nan, na sa maximum, yana loading. Kamar yadda muke gani yana loading. Ayi haƙuri bidiyon yayi tsayi, na so in takaita kuma dai gashi nan gaskiya bai takaito ɗin ba, amma duk dai fa'ida ne a ciki. In mutum ya kalla bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshen sa, to babu abin da zai ce kuma yana buƙatar tambaya akai ko bai gane wani abu ba. So gashi dai wannan yana loading, daga ganin site ɗin zai ɗan yi nauyi kaɗan. So ya gama loading, ya sa swap, gashi nan sai mu taɓa swap kamar yadda kuke gani, gashi nan swap. So na taɓa swap ɗin dai gaskiya ya ƙi ya wuce. This is an alpha use. So gashi nan dai site ɗin ya ƙi. To a taƙaice dai duk wanda ma zai amfani da wani sabarin mu ɗauko slippage ɗin ne suka raina. Slippage ɗin ne ba zai yi a ce slippage ɗin nan ba zai yi ba. So sai dai protocol ɗin ko suna maintenance ya iya transaction ɗin. So wannan ga su waɗannan su ne protocol ɗin, duk wanda mutum ya ga dama yake ganin zai iya zai yi transaction a protocol da yawa daban-daban. Yana da muhimmanci kar mutum ya tare ma protocol ɗaya. So
anan zan dakata da yin swapping, sai mu koma mutum ya za a yi bridging back in kuɗi da yawa yasa yana so ya bridging back zuwa Arbitrum one ɗinsa ya zai yi. So yanzu zan dakatar da bidiyon akan swapping sai mu je mu yi bridging. Shi ma bridging ɗin za mu ga yadda ake yin shi, za a yi bridging back ya dawo Arbitrum one. Idan za a yi bridging back ya dawo Arbitrum one to ta extension za a shiga ta Mrs. Browser a rubuta layer swap gashi nan .io. Idan ya buɗe yawa gashi nan yadda kuke gani yana loading, to zai baka irin abin da ya baka dai ɗazu a Trust Wallet nan extension na Mrs. Browser. In zaka dawo da kuɗin kai bridging back na kuɗin ka dawo da shi Arbitrum one ta extension ake yi. Already dama akwai MetaMask ɗinka da Bravo ɗinka, to gashi ya buɗe yanda dai muka yi ɗazu. Ka danna ga alaman connecting wallet, kai connecting wallet, ka zaɓi MetaMask. Bayan ka zaɓa ka sa password ɗinka ya wuce. So idan ya wuce yawwa source ɗin yanzu sai ka taɓa Starknet, shi zai zama a sama yanzu kenan tunda ɗazu Arbitrum one ne a sama. Yanzu Starknet zai zama a sama yawwa, sai destination Arbitrum ya zama a ƙasa yawwa, sai ka zaɓi Arbitrum one kamar yadda muke gani. Za mu choose Arbitrum one shine destination ɗinmu. So shi nan wurin address ɗin ba paste address za ka yi ba, da yake MetaMask ne kai tsaye a MetaMask zai sauka. Kana taɓa wurin address ɗin bayan ka sa amount, kana taɓa wurin address ɗin nan za ka ga address ɗinka already na MetaMask ya riga ya bayyana, sai dai kai selecting. Saɓanin bridging na farko shi kuma za ka je ka copy wallet address ɗinka na Bravos ne sai kai posting sai kai pasting a wurin. So gashi nan kun ga ina taɓawa ya nuna ma ga wallet address ɗin ta bayyana, kawai sai dai ka taɓa select, shi ba sai ka yi pasting wallet address ba. So kai tsaye sai ka danna kaman swap now ne yawa, da ka danna ya tafi za a gaya ma adadin abin da za a baka, sai ka ci gaba da transfer now continue. So ka dinga tafiya sai ka zaɓi ga wallet nan, ka zaɓi Bravos. Kar a manta a mayar da browser ɗin ta koma desktop view yawa, sai mu ya danna sign in ga su can ƙasa ana yawwa. Bayan na danna sign in to gashi nan, so still na ƙara danna can confirm, zai ƙara buƙaci a yi sign in ɗin. So gashi nan na yi sign in ɗin, to kun gani kamar yadda transaction ɗin ya kasance. So gashi nan yana tafiya, to kamar yadda ya complete ɗazu kawai za ka jira ne na ɗan wani lokaci saboda dangane da yanayin network yana iya daɗewa ma bai sauka ba. To amma da ya sauka dai mutum zai gani irin wannan. So da ka koma Trust Wallet ɗinka a MetaMask ɗinka za ka tadda Arbitrum ɗinka a ciki. Kada a manta idan za a yi bridging back ya dawo wannan sai dai a yi amfani da ainihin wato extension, amma in za a yi bridging na farko za a iya amfani da ainihin wato ita Trust abin nan MetaMask. So gashi nan zan shiga MetaMask ɗin ne kawai in duba an gani ko ya zo. So bai zo ba saboda yanayi na network, zan kawai a haƙura. Insha Allahu na san zai zo ko da zuwa anjima ne. So idan mutum ya yi wannan shi kenan ka gama transaction, kana nan kana bibiya za ka ga ya danna complete. Shi kenan kawai ka riga ka gama, sai ka je ka duba MetaMask ɗinka za ka ga wannan complete kamar haka. So gashi nan ma ya yi complete kamar yadda kuke gani. Allah ya sa mu dace. Barka da zuwa shafin Shurem. So kun gani gashi nan $400 ta sauka. Muna godiya da kallon bidiyon mu da kuka yi. Allah ya ƙara mana basira da mu da ku baki ɗaya, kuma Allah ya sa mana da rabon wannan airdrop. Na ku har kullum Shurem Tech YouTube channel. Muna godiya. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.